Rikice-rikicen siyasa yana ƙara kunno kai a jihar Kano, musamman a abin da ya shafi masarautar Kano, inda wasu ke ganin da zaran an rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf zai sauke Sarkin Kano Aminu Ado Bayero, inda ake ganin zai maye gurbinsa da tsohon Sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu. Cikin wani zantawa da aka yi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce batun cire sarki ko naɗa shi a hannun sabon gwamna yake, inda tuni magoya bayan Kwankwasiyya da jin wannan magana da suka yi daga bakin Madugu ya ƙara musu ƙwarin gwiwa tare da tabbatar da cewa saura kaɗan su sake murna, inda a shekarar 2019 ne Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya warware rawanin Sarki Muhammadu Sunusi, biyo bayan rashin ladabi da biyayya da yake yi wa gwamnati, kamar yadda aka zayyana a takardar sauke shi. Inda magoya bayan Kwankwasiyyan ke ganin wannan al'amari da gwamna Ganduje ya yi ba abu bane da ya yi shi bisa ƙa'ida, ya saɓa ma doka, inda magoya bayan Kwankwasiyya ke ganin wannan abu da za a yi ba wai ɓarna bane kawai, illa gyaran ɓarnan da ya gabata, inda masana tarihi ke ganin ba a gyara ɓarna da ɓarna, inda wannan abin zai kawo koma baya ne, duk da dai masana sun sani cewa an sauke Sarki Muhammadu Sunusi ne ta dalilin Injiniya Abba Kabir Yusuf domin mara masa baya da yi a zaɓen da ya gabata a shekarar ta 2019, inda wasu suke ganin babu wani abin da zaɓaɓɓen gwamnan zai yi da zai saka wa Sarkin na Kano na 14 da alkhairi face mayar da shi kan sarautar Kano. To mayar da Sarki Sunusi na biyu kan karagar mulki a Kano ba shi bane ma wani abin tashin hankalin. Masarautar da Ganduje ya ƙirƙiro Bichi, Rano, Ƙaraye da Gaya sam Muhammadu Sunusi bai aminta da su ba, inda yana ganin kyakketa mutuncin gidansu ne, yanda ake ganin idan Abba Kabir Yusuf ya haka to kuma ya ƙara kunno wani jan aiki a Kano.